Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. A yau mun zo muku da wata hanya ce wacce a yanzu suka ba da damar gasa wato a wata channel ce mai matukar amfani wacce ake kira da Prince of Arewa TV. Wannan channel ce mai matukar amfani wacce a yanzu haka ta saka gasa ga masu bibiyar ta, don haka shi yasa naga ya kamata a ce na bidiyo akan ta saboda kuma ku je ku amfana a cikin wannan channel. Da haka za a je muku link din wannan channel a description na wannan bidiyo. Yanzu da kake kasancewa ina cikin YouTube ne za ka kai tsaye na danna kan link din, so kana da taba shi kai tsaye zaka ga ya wuce da kai ne a cikin YouTube kai tsaye. Yanzu bara mu jira shi ya bude mu na YouTube kai tsaye, to zai nuna maka a channel din kamar yadda kake gani. To idan ka lura zaka ga ya bayyana maka channel din, zaka ga alamar subscribe anan kasa kai tsaye, sai ka so taba ta. So kana taba ta kai tsaye zaka ga alamar karara ta bayyana wato anan wannan gefen, to sai ka soma saka hannunka sai ka taba wannan kararrawa. To kana taba kararrawa za ka ga ta bayyana kashi uku, ga na sama ga na ƙasa ga wannan. To sai ka zabi wannan na sama wato shine mafi inganci, kana so mu taba shi kai tsaye. To a duk lokacin da suka saki sabon bidiyo kamfanin YouTube suna yin gasar da kai, sannan kuma wannan gasar a kowane lokaci suka saka wannan gasar, to kai ma za ka samu wannan gasar a cikin sauki. Idan ka dan ka hanzarta kai amfani da wannan channel domin kai ma ka more wa waɗannan alkhairan wannan channel ta Prince of Arewa TV. Ina godiya da kallon wannan bidiyo, mu haɗu a bidiyo na gaba.